ina ga abin da kan sa mutane su zama masu sha'awar karatu na farko shine samar da littattafan, sai su gidan dabino sun yi aikin su tukunna da ire-irensu kafin ya zama mutane suna da sha'awar abin karantawa. Idan Allah ya sa da akwai yara a gida kuma ana samar musu da littattafai na yara kuma ana ba su littattafan tun da wuri, ni na tashi na ga gidanmu kawai zan cewa kamar wata karamar labirare ce. Ba mamaki to dai ba labiri irin mata jiha ba, akwai wasu makarantu a jihar Kano waɗanda littattafan da suke a gidanmu babu su a cikin waɗannan abin nan. Saboda haka kawai in zan yi in na ga abu ya ban sha'awa, musamman littattafan yara zaka tarar da akwai hotuna a cikinsu, tun na Hausan, tun daga su baba inna tana daka dawa har zuwa gaba makaho mai fitila da wani ne, ka koyi karatu ka yi ta karatu ka ƙara karatu, karamin sani gugumi, har aka taho magana ta su Bala da Babiya sun tafi Binciko da wani ne. To haka su ma na turancin a lokacin littattafan suna da arha, da akwai series din kamfanin Lady Bird, waɗansu littattafai masu hardcover da bangonsu mai kwari din nan za a gansu shuɗaye suna abin nan, na su Pam, na su Jack and Jill went up the hill da ire-irensu. Waɗannan su ma sai ga cewa littattafan da na tatsuniyoyi na turawa, su Snow White, Jack and the Giant da sauransu, waɗanda ga hoto nan ga wani abu ga kuma labari nan gajeje kaɗan yadda yaro yana koyon karatu yana iya karantawa. To kuma yanzu a mahaifi na bayan na zama haka din, kuma ni yaro na taso cewa an kana son yaro ya koyi karatu ya zama yana da sha'awar karatu tun baya gane aka fare masa. Wasu malaman ma suna cewa tun yaron yana ciki a rinka yi wa cikin karatun. Ya za a yi wa cikin karatun? Ko an ce yana yi kai baka sani ba. Sannan tun yaro an haifi yaro yana jariri bai ma iya magana ba, ina yi masa karatu, ina yi kuma da abin nan da demonstration, ana yi ana nunawa da siffantawa. Ina iya tuna littafin farko da yaro na yanzu ina jin shekararsa 7 ne, amma lokacin bai iya magana ba, amma akwai littafinsa da zai ɗauko ya kawo min yana so a karanta yana son a karanta. So da labari ne kawai, gajeren labari ne kawai, wai wani ne na turanci ne, I took a trip on a boat. Na yi tafiya a cikin jirgin ruwa, a cikin jirgin ina tafiya sai na kaza a cikin kogi, sai na kaza a cikin kogi. To so da haka ina nuna masa, I took a trip on a boat. I looked in the water and I saw a stingray. To sai zai yi haka sting din. And I saw a shark. To shark kato ne zai ga haka. I saw and then a dolphin jumped out of the water and looked at me. To sai mi ta tsere muna kewaya cewa wannan mi din sai na nuna shi ko ba zan taba shi ba. To da aka sai zama yana da sha'awar karatu din da wani, to da kansa zai dauko littafin a abin nan. To shi karatu wani abu ne da ana son a yi na sha'awa, kuma komai menene ya samu. Ni lokacin kawai na san cewa irin me ake cewa dan firamare ya fara koyon karatu irin yanzu na ga shi ma irin haka yake, kana tafiya duk signboard akan sai ka karanta shi, hatta da kosai idan aka ce a jarida aka rubuta sai kuma ka tsaya ka karanta abin nan din, su gwangwani abin nan kayan masarufi, madara ce abin nan kofi ne da wane ne, ana kokari a abin nan karanta da wane ne a ciki. To sai ga ya zama ɗabi'a, sai ya zama wani abu da kodayaushe mutum yana sha'awa. To amma idan ya zama cewa babban abin shine idan ya zama cewa babu littattafan, to kaga babu zancen kuma a ce kuma an samar da sha'awar. Amma in dai da littattafan kuma ana karantawa yara a yadda za su, to zai zama su ma da kansu suna son su rinka karantawa. Sannan kuma yawanci zaka ga a inda yake bisa tsari za ga littattafan yara an yi su da hotuna, waɗansu hotunan masu kala, wanda wannan hoton yana isar da labari da zai jawo yara su gani su ce wannan menene kaza, da kansu ma sai su ringa kirkira su ƙara labarin tsawo fiye da yadda yake tun asalinsa.